أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana waɗannan ibadu namu a cikin wannan wata mai alfarma. Yau ma kamar kullum insha Allahu za mu ci gaba da tafsiri na wannan littafi mai tsarki, kamar yadda muka faro tun farko. Gashi cikin yarda Allah mun shige rabi daga cikin wannan wata, muna fata Allah ya karɓi dukkan azuminmu da ibadunmu a wannan wata bi alfarma bi haqqi Muhammadin wa alihi al-athhar. To kamar yadda muka faro wannan sura, suratu Abasa, kuma muka kai ga wani guri da muke wannan tafsiri, insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ina neman tsari da Allah daga shaitan jefaffe abin kyama. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah an ci mutum mamakin abin da ya kafirtar da shi. Min ayi shay'in khalaqahu, shin daga wani abu ne Allah ya halicce shi? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, daga manini ne ya halicce shi sannan ya kaddara shi matakai a halitta. Thumma sayyina yassara, sannan ya hore masa shi tafarki, ya hore masa shi. Thumma amatahu faqadara, sannan ya kashe shi sai ya binne shi. Thumma idza shara, sannan in ya so ya tashi shi. To bayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayoyin da muka saurara ya yi bayanai masu muhimmanci dangane da Al-Qur'ani da abin da ke tattare da Qur'ani da kuma masu kare wannan Al-Qur'ani din, wanda Allah ya ce bi aidi safara kiramin barara, waɗannan mala'iku da Allah subhanahu ta'ala ya ce masu girma ne, wanda Allah ta'ala ya karrama su kansu. Qur'ani yana hannunsu a cikin wasu takaddu tsarkakakku. To Ubangiji subhanahu ta'ala sai kuma ya karkato ga dan Adam, ya karkato ga dan Adam, musamman dan Adam wanda yake kafircewa ni'imomin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce qutilal insanu ma akfarahu, lalle Allah an ci dan Adam. Amma fa wannan la'ana din lalle la'ana ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala ga wannan mutumin da yake kafircewa dukkan wasu ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala. Ma akfarahu, menene ainihin ya kafirtar da mutum ne? Me yasa shi cikin dagawa da kuma ainihin inkari na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da inkari na ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa? Wannan za ka iya cewa tunda al-insan ta zo da alif da lam, daga waɗannan kafiran da suke wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam izgilanci, Allah ta'ala ya fara wannan la'ana a kansu da suke juhudi suna inkarin dukkan wasu ni'imomi da ayoyin Ubangiji da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzansa domin ya tunasar da su. To amma bata taƙaita ga su mushrikan ainihin Qurayshawa din ba.
lalle su ne suke wa manzo irin wannan izgilinci har Allah ya la'ance su. To duk wannan la'anar tana nan tana yawo tana tafiya har zuwa wannan rana da muke ciki, har zuwa ranar kiyama. Duk wani dan adam da yayi aiki irin aikin waɗannan kafirai na Qurayshawa ya kasance ya kafircewa ni'imomin Allah subhanahu wataala, ya kafircewa ayoyin Ubangiji subhanahu wataala, to shi kansa wannan la'ana din ta tabbata a kansa. Yanzu muna jin labarin wani ya shigo da tunani na ilhadi a Kano Najeriya akan cewa wai yana yada cewa ma babu Allah subhanahu wataala, yana shakku akan addinin musulunci. To irin waɗannan mutanen wanda dan kuci ku bamu gaba ɗaya an ka dubi rayuwarsa ma yaya ya taso, iyayensa kakanninsa duk musulmai, wai ya je wai yayi karatu ko a Ebiu Zaria ne, wai shi har ya fahimci cewa ma bai babu Allah, wai har yana da daman da zai daga baki wai ya soki addinin musulunci. To kaga irin waɗannan mutanen da duk wanda ya biye musu, to wannan la'anan ta Allah subhanahu wataala tana hawa kan irin su baki ɗayan su. Qutilal insanu ma akfarahu, Allah ya la'anci dan adam irin waɗannan. Me ya kafirtar da su ne? Me yake sa su suke shiga cikin irin waɗannan hali, irin wannan hali na inkari na ayoyin Allah subhanahu wataala da kuma ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya musu? To irin waɗannan mutanen da suke da irin wannan tunanin na kafircewa ni'imomin Allah, to Ubangiji subhanahu wataala sai ya tunasar da su yaya ya samar musu da rayuwarsu, daga ma ina suka fito. Allah ya ce, yake cewa min ayyi shay'in khalaqahum, shi dan adam yayi tunani mana Allah subhanahu wataala wai daga menene ma ya samar da su ne? Shi dan adam har yake wani dagawa, yake wani takabburanci, yake wani nuna cewa baya sanya imani da Allah subhanahu wataala, yake nuna ma baya son ya bi Allah subhanahu wataala. To Ubangiji subhanahu wataala yana tunasar da irin waɗannan mutane din su tuna su dawo kwakwalansu. Min ayyi shay'in khuliqu, daga wani abu ne aka halice su? Ubangiji subhanahu wataala sai ya tuna musu. To in ma ba su sani ba ko kuma in sun manta, sai Allah yake cewa min nutfatin, daga cikin dugon nutfa. Nutfa din nan dugo na maniyi, Allah subhanahu wataala ya halicce su. Dugon maniyi wulakantacce, daga shine fa Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam. Shi mutun ya tuna asalin sa mana, dugon maniyi wulakantacce daga shi Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam. Fatahul qudra, daga nan sai ya bashi iko har yake yin abubuwan da yake, yake tafiya. Yanzu dan adam da zai tuno rayuwarsa ta farko lokacin da aka haife shi, shi ba kowan kowa ba ya shigo duniyar nan yana kuka, iyayensa wanda Allah subhanahu wataala ya musu kyauta na wannan dan adam din suna murna wannan kuka, yau ya fitsari nan ya kashi nan kafin ma ya fara rarrafe, bai san wa halin da yake ciki ba, har ya fara rarrafe ya fara tafiya yayi taka taka taka, yana nan zai fadi nan a taso da shi nan. Wannan ne fa dan adam din ba, shi ne fa dan adam, har ya kai wani munzali na karfi. Wai yanzu da ya kai munzalin karfi ya rasa wanda zai fito na fuso da shi, ya rasa wanda zai gaba da shi, sai wanda ya samar da shi, ya samar da iyayensa da kakannin kakanninsa, ya samar da duniyar baki ɗaya da yake ciki, ya samar da abincin ma da yake ci, ya samar da komai. Wai shine abokin gabansa, ayoyin Ubangiji wai sune ababan gabansa, shine wai yake fito na fito da Allah subhanahu wataala. To shi sa Allah yake tunasar da shi, min ayyi shay'in khalaqahu Allah subhanahu wataala, dan adam ka tuna daga wani abu ne Allah subhanahu wataala ya halicce ka, har kake wani dagawa, kake takabburanci, kake nuna wai ba za ka bi Allah subhanahu wataala ba, to ka tuna cewa Allah ya halicce ka ne daga maniyi wulakantacce. Wannan maniyi din wulakantacce Allah ya samar da kai, sannan daga nan sai Allah subhanahu wataala ya baka karfi, ko kuma Ubangiji subhanahu wataala shi ne ya samar da wannan maniyin da ya halicce ka, wulakantaccen maniyi, sannan ya kaddara yanayin siffofinka da ainihin yanayin da kake tasarrufin al'amuranka. Dan adam yayi tunanin waɗannan abubuwa da Allah ya samar saboda shi, Ubangijin da ya samar da wannan, ya halicce shi daga maniyi, ya bashi kudura, ya bashi karfi,
ya kuma siffanta shi yanda yake so Allah subhanahu wataala, yau an waye gari zaka ketare haddin da Allah subhanahu wataala ya sanya maka, babu kafircin da yafi wannan a cikin al'amura. Allah ta'ala sai ya ci gaba da yin bayani, summa sabila yassarahu, wannan ubangiji subhanahu wataala da ya halci dan adam daga mani wulakantacce, sai kuma ya yassare masa hanyoyi da tafarkai na fitowa daga ainihin cikin mahaifiyarsa. Malamai suka ce ainihin asalin Allah subhanahu wataala shi dan adam lokacin da yake cikin mahaifiya, ubangiji ne ya kaddara yanda zai kasance, ya bashi siffofin da ya bashi, ya halicci hannayensa, fuskarsa kaza, kallonsa kaza, yanayinsa kaza, ya kaddara shi yanda Allah subhanahu wataala yake so a cikin mahaifa. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya yassare masa fitowa daga cikin wannan mahaifa din, ya fito ya shigo wannan duniya. Haka wasu malaman suka fassara, wasu kuma suka ce a'a, ai wato shine ya yassare masa hanya ta yin biyayya ga Allah subhanahu wataala, da kuma kasancewarsa ya dauki wasu al'amura na umarnin ubangiji yana aikatawa, ba kudurarsa bace, ba karfinsa bane. In ka ga ma kana bin Allah din ma, to Allah ne ya yassare maka, ya buda maka wannan hanya, shine ainihin as-sabila yassarahu. Saboda kowace fassara, ko wannan fassara, duk daya ne. Saboda haka kudura din ubangiji subhanahu wataala Allah yake nuna mana akan shi yayi mana komai. Saboda haka dan adam, me yasa kake yin takabburanci game da ubangiji subhanahu wataala wanda ya halicce ka? Allah ta'ala ya ci gaba da cewa ya ci gaba da yin wannan har zuwa lokacin da dan adam ya zama kuma ya rayu a duniya kwatankwacin shekarun da Allah subhanahu wataala ya yanke masa. Wasu shekara 10, wasu shekara, wani ma bai fi shekara 1 ba, ga su nan dai wani shekara 40, 50, 60, 70, in Allah ya baka dogon rai kai shekara 80, 90, wasu ma su shige 100 ma. Wannan dai duk shekara mutum nawa yayi ma, akwai dai lokacin da Allah ya kaddara masa zuwa wannan lokacin kuma zai shige shi ba, zai rayu ne ila ajalin musamman, har zuwa wannan ajali din da Allah ya riga ya yanke cewa zuwa wannan lokacin mutum zai rayu, zai kuma koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka bayan wannan sai Allah subhanahu wataala ya mai da shi, ya sanya shi cikin kabari. Wato kenan mutum ya mutu, bayan ya zo ya rayu zuwa wasu shekaru ya mutu, sai kuma a je a mai da shi cikin kabari. Bayan wannan in Allah subhanahu wataala ya ga dama, sai ya tashe shi daga kabari din bayan mutuwa kenan. Wato wannan kenan ranar kiyama, sai Allah subhanahu wataala ya tashe shi daga kabari. To waɗannan fa shine rayuwar dan adam, ya shigo cikin duniyar nan, ya kuma bashi lokaci ya rayu a cikin duniya din nan har zuwa wani lokacin da kuma Allah zai kashe shi ya kuma sa shi a kabari. To idan dan adam wannan shi rayuwarsa, to me na dagawa din? Menene na na nuna cewa kai wani ne? Menene na takabburanci din? Wannan ubangijin da ya maka wannan, me makan ka koma wajen gode masa? Shine yanzu kuma wai kai ba ka da abokin gawa sai ubangijin, sai kuma ayoyin da ya turo, sai annabinsa da ya aiko. Haba dan adam, ai ba kai wa kanka adalci ba kuwa. Domin inda a ce lalle maganganun nan ma magana ce ba tabbas, ba wanda ya mutu da sai ka ce wataƙila akwai shakku. Amma ka gani, ko babanka ya mutu, ko kakanninka sun mutu, kuma a unguwarku, a makotanku, gashi nan dai kowa ya tabbatar da cewa komawa zuwa ga Allah nan subhanahu wataala dole ce, dole sai an koma ga ayoyin Allah nan baja-baja. To me na dagawa din? To shi yasa tun farko Allah subhanahu wataala ya faro da la'ana ga duk irin wanda suke da irin wannan halin luka. Qutilal insanu ma aktharahu, Allah an ci dan adam, Allah an ci mutum, wai me yake kafirtar da shi ne? Menene a cikin wannan duniya din? Dagawar ta menene? Mu muka dubi dan adam duk yanda muke, menene gaba ɗayan rayuwar namu ne? Cikin mu hanji ne, cike da majina, kaje kuma ka ci abinci, kaje ka yi kashi, ka yi fitsari, duk inda kake dan adam, duk wani dagawanka, duk wani girman kanka, duk wani allantuwanka, dole dai sai kai kashi mai doyi, sai ka je ka fitar da majina, sai ka je ka yi bacci, ka zama wani raunannen mutum wanda baka da katabus, sai inda Allah ta'ala yayi da kai. Kai kuma kace wai baka da abokin gaba sai Allah, baka da abokin gaba sai ayoyin ubangiji subhanahu wataala. To wannan abun akwai mamaki a ciki, shi yasa Allah subhanahu wataala ya tunasar da dan adam irin waɗannan ni'imomi, da irin yanda ma ya kasance da irin fitowarsa. Shi yasa a wata aya suratul insan
Allah yake cewa hal ata alal insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, shin dan adam ya manta ne akwai wani lokaci da yazo masa wanda bai kasance wani abun ambato ba? Dan adam me yasa baya tunani? Idan mutum yanzu shekarunsa misali 40 ne ko kuma 45, to yayin tunanin shekaru 50 baya yana ina? Hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, lokaci ya zo wa dan adam wanda bai taba sanin wani abu, shi kansa ba abun ambato bane, uwarsa, ubansa, ƴan uwansa, danginsa, garinsu, unguwarsu, duk ba wanda ya san da wani wane mai shigowa duniya, mai kama kaza, mai suna kaza, ba wanda ya san da shi. Sai Allah ta'ala yake cewa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Allah yake cewa mu ne muka halicci dan adam, shi Ubangiji Allah shi ya halicci mutum, min nutfatin amshaj, daga dugun maniyyi wanda yake gaurayayyen maniyyi na namiji da mace, Allah ta'ala ya fito da dan adam. Allah ya ce nabtalihi, jarrabawa ce ta sa Allah yayi wannan, ya hada wannan maniyyin mace da namiji, ya hada su, ya halitta, ya fito da kai, ya je haka wannan duniya din. Nabtalihi, Allah ya ce domin mu jarraba shi, waja'alnahu sami'an basira, mu ne muka bashi ji da gani. Sai gashi wai dan adam da wannan ji din da wannan gani din da Allah ya bashi, da shi yake amfani kuma yana yin yaki, yaki da ayoyin Ubangiji subhanahu wataala. Shi isa a wannan aya din, a cikin wannan sura din, suratu Abasa wa Tawalla, shi isa Allah yake cewa qutilal insanu ma akfarahu, Allah an ci mutum, me ya kafirtar da shi ne? Ya kamata duk wanda yake da kwakwalwa, duk wani dan adam ba wai ilhadi ba, wani abu da yake fitowa yanzu muna nan muna duban abun, muna kuma bibiyan wannan al'amari da yake gudana a bangaren mu na ainihin Afirka, musamman a Najeriya, musamman a garin mu Kano, a ce wai an fara wai yawo da ilhadi, wai kira zuwa ga wani tafarki wai babu Allah subhanahu wataala wal iyazu billah. To irin waɗannan waɗanda suke da irin wannan tunanin, da shi wannan da aka ce ya kafa ya asasa wannan tunanin, wallahi wallahi su shiga taitayin su. Ubangiji subhanahu wataala, inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata, madakatan Allah ba sai ka koma kiyama ba, a nan duniya. Sai Allah ta'ala ya nuna wa dan adam wane ne shi. To gashi nan dai Ubangiji subhanahu wataala tun a duniya ya gaya mana dangane da wannan waɗannan irin mutane waɗanda suke kafirce wa ni'imomin Allah.